dukkanin abin da ke bayyana wallahi ni abin da bai mun ba tunda na ga muna sallah da salatin rasulun mun nuna mun ga uwa da biyayya gare su ba wai ba kar da kwaro ba sai nasa shi kwatan miji sai kasa akwai ramai da daman nisa yau kuma mutum ya yaro girma yes ba wasa ba yes Allahu wake tigiwa kai kai ne kai uwa da uba kai ka da gajigawa kai lokacin zafi da mutane ta zo gaban ruwa da mata ta zo mi noma na wanda take yin nema kasan ka mata da kai fera san ka girma amma ya yi mama yasi karama ba wasa ba yes kai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah